Ƙungiyar alƙalai ta jamhuriyar Nijar ta umarci mambobinta da ke cikin kwamitin yaƙi da cin hanci da rashawa su fice daga cikinsa. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ƙungiyar Dabo Yahaya ta ce tuni ƙungiyar ta miƙa wa alƙalan da ke cikin kwamitin takardar buƙatar hakan a hukumance. A jamhuriyar Kamaru kuwa an samu hauhawar farashin kuɗin mota sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. A yayin da aka ƙara kashi 15 cikin 100 na kuɗin sufuri bayan wani zama da ministan masana'antu da ƙungiyar 'yan kasuwa da motocin haya suka yi. Maiwada Musa mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum a ƙasar ga kuma abin da yake cewa. Game da abin da muke ciki a wannan ƙasa na yin tsadar rayuwa ba abin da ya kawo shi sai illa wannan ƙari da gwamnati ta yi wa kuɗin mai shine faskara ya sa mutane cikin ha'ula'i nan za ka yi tafiya inda za ka biya jaka biya za ka biya jaka biyu dan masu kabu a cikin gari ma abin yana nema ya faskara saboda masannan kuma su 'yan kasuwa abincin da suke kawowa daidai wanda talaka zai samu ya dan saya sa bakin salati dole sun ƙara kuɗi saboda sun ce an ƙara kuɗin sufuri kuma dole su ƙara saboda mai ya karu da aka tashi ƙara ko ba ƙara daidai ƙarfin talaka ba za ka ƙara abin da zai fi ƙarfin talaka na cikin matsala su na sama ba su sani ba amma kasa gaskiya saboda Allah talaka in kana yawo kasuwanni da wurare kana kallon abin da yake gudana kasa akwai damuwa inda da za a ce a koshi dole ku lallaba dai saboda kada dai kawai a faɗi don yunwa. Mai da Musa kenan. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wasu daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar Senegal sun buƙaci a sanya sabuwar ranar da za a gudanar da zaɓe wanda kuma kar ya wuce 2 ga watan Afrilu domin a cewar su hakan ne zai daidai da ranar da wa'adin mulkin shugaba Macky Sall zai ƙare. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani. 'Yan takarar sun kuma buƙaci cewa kada a sauya sunayen mutane 20 da aka tantance don tsayawa takarar shugabancin ƙasar a watan Janairu. Sanarwar da 'yan takarar suka fitar ta kunshi sa hannun wasu jigajigan jam'iyyun adawa da suka hada da babban ɗan adawa Basiru Diomaye Faye da tsohon magajin birnin Dakar Khalifa Sall da halin yanzu bai da wata alaƙa da shugaba Sall. A baya dai dubban 'yan kasar ta Senegal sun gudanar da zanga-zanga don nuna rashin amincewarsu da matakin shugaba Sall na ɗage ranar zaben. A Juma'ar da ta gabata ne, Sall ya sanar da cewa ya amince da umarnin da wata kotun tsarin mulkin kasar ta bashi cewa a gaggauta gudanar da zaben, inda ya ce za a kada ƙuri'a nan ba da jimawa ba. Afirka ta Kudu ta tsaida ranar 29 ga watan Mayun wannan shekarar don gudanar da babban zaben kasar wanda ake ganin shine karo na farko da jam'iyyar ACN da ke mulki za ta fuskanci babban kalubale daga jam'iyyun adawa. A cikin sanarwar da fadar shugaban kasar Cyril Ramaphosa ta fitar ta ce zaben na da tarihi matuƙa ganin yadda a lokacin ne kasar ke cika shekaru 30 kan turbar dimokuraɗiyya. Faransa ta buƙaci Rwanda da ta dakatar da duk wata gudunmuwa da take baiwa mayakan M23 da ke jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo sannan kuma ta janye sojojinta daga cikin ƙasar. Afirka ta Kudu ta buƙaci kotun duniya da ta yanke hukuncin da zai tilasta a yi aiki da shi wajen haramta mamayar yankunan Falasɗinawa da Isra'ila take yi. Tare kuma da gina gidajen 'yan kama wuri zauna. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin. Wakilan Afirka ta Kudun sun mika wannan bukata ga kotun duniyar ce a jiya Talata, wadda ke a matsayin rana ta biyu bayan fara sauraron hujjojin sabuwar karar Isra'ila da ta shigar, matakin da kasashe fiye da 50 ke marawa baya. Vusimuzi Modensela shine jakadan Afirka ta Kudu a Netherlands, inda kotun duniyar ke zamanta. The occupation alone. Wannan mamaya da Isra'ila ke yi wa yankin Falasɗinu ta shafe shekaru 56. Wannan ta'asa da Isra'ilar ke yi ta yi sanadin mutuwar dubun dubatar Falasɗinawa, cikinsu kuma har da kimanin 30,000 da aka kashe cikin watanni hudun da suka gabata kaɗai. Waɗannan fa ba alƙalima ba ne kawai. Magana ake ta rayuka da jinin Falasɗinawa. Shi kuwa jakadan kasar Saudiya a kasar ta Netherlands Zaid bin Mashi cewa ya babu wata hujja da ta baiwa Isra'ila damar yi wa Falasɗinawa ukuba waɗanda take ɗauka tamkar abubuwan da za a iya yasarwa. Cin zarafin da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa ya yi muni matuƙa, la'akari da yadda take ɗaukar su tamkar shara a maimakon 'yan adam.
ana sa ran alkalan kotun duniyar su shafe kimanin watanni 6 kafin su kai ga yanke hukunci kan bukatar Afirka ta Kudin. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Karfe 7:10. Taken labarin wasanni kenan kuma kai tsaye muna tare da coach Michael Kudisin. Barka da safiya. To barka da asuba Kamisani. Na barka ka dai. Gato za mu fara dai kai tsaye da batun nan da ake ta watan ce wanda yudayin shi ke kan dawo yanzu. To yanzu dai haka dan wasan gaba na Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ya amince koma kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a ƙarshen wannan kaka da muke ciki. To tun da farko ka san captain din na PSG ko kuma tawagar kwallon Faransa mai shekaru 25 ya shaida wa kungiyarsa cewa yana so ya bar wannan kungiya a ƙarshen wannan kaka da zaran kwantaraginsa ya kare a watan Yuni. To Mbappe bai kai ka sanya hannu a wata yarjejeniya da Real Madrid ba, amma za a sanar da cimma yarjejeniya da zarar an tabbatar da cewa kungiyoyin biyu ba za su haɗu da juna nan gaba a gasar zakarun nahiyar Turai ba. Watan sai an kauda a cikin wannan kaka. A cikin wannan kaka dole sai an tabbatar da ba za su haɗu ba. To shi yasa za a dan jinkirta batun sanarwa saboda kar ya zo ya kasance kuma a haɗu a samu matsala a ce ba zai buga ba dan kwallon su ne. Shi dan wasan da ya taɓa lashe kofin duniya shine wanda ya fi kowa cin kwalla a tarihin PSG inda yake da kwallaye 244. Kasan kowace kungiya za ta so wannan dan galiki ya je ya marza mata ta mola. Gashi ga kuma kokarin zira kwallaye kuma kasan wani abu da yake ba mutane sha'awa da yanayin kwallonsa shine ba sai ya jira an kawo masa ba zai je nemo shi mai ya zo kwallon haka. Yawo to kasan idan dan wasan tsakiyar na kasar na Madrid watan dan Croatia kenan Luka Modric ya bar kungiyar a karshen wannan kaka, Mbappe shi zai gaji lambarsa an riga ma an yi yadda yawwa. A to na dauka kai zamu ba namba 10 ga su Mbappe wane ni. To yanzu har Carlo Ancelotti ma ya riga ya tsara yadda zai yi amfani da waɗannan yan wasa, kasan ana ta tunanin yaya za a yi ga wannan ga Rodrigo ga shi Vinicius zai buga daga can wajen hagu, shi kuma Mbappe a tsakiyar fili amma daga bangaren hagu, shi kuma Bellingham ya koma can cikin tsakiyar fili inda ya sa bugawa a da. To kaga an warware wannan takaddama. Na'am. To an cimma yarjejeniyar sayarwa da hamshakin attajirin kasar Ingila nan Sir Jim Ratcliffe kashi 27.7 na hannun jarin kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Jiya aka cimma wannan yarjejeniya, kuma an yi kiyasin hannun jarinsa a kungiyar ya kai fam biliyan 1 da miliyan 25 a halin da ake ciki. To shi ne kuma zai kula da duk harkokin da suka shafi kwallon kafa. Iyalan Galeza suna nan dai a matsayin masu kungiyar. To bari mu dakatar da kai an jima in ka dawo maji yadda ta kaya a gasar zakarin Turai. Insha Allah. Gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin kama masu hada-hadar kudaden kasashen ƙetare saboda zargin da ake musu da karya darajar naira da kuma ɓoye kudaden ƙetare da mahukunta ke neman ruwa a jallo. Tuni dai aka kama wasu daga cikin 'yan kasuwar a Abuja yayin da darajar naira ta daɗa faduwa, inda aka sayar da dala Amurka guda akan naira 1,800. Dangane da wannan takun saƙa, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da ɗaya daga cikin 'yan kasuwar canji na Abuja, Alhaji Umaru Garkuwa.